أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجاءت تبتدى على دينونا من أولاً ويأتي نحن أولاً لذاتي الشدة ذاتي الشدة شدة الوجود الشغل بكي من أدوك لدينا من تاريه سكرة على دساني سنة يبقص يا أبانا قرنا فانت سوى التقسيم النبي فقال مدر بعد الشيء من أباطي على شدة الجيل sanwaye ilmin manta wa Allah ya ce wa kan ahalaka nanin karyajin sau da yawa muka hannakan da alkarya wa kan nan karyajin Allah ya ce da yawa daga alkaryar da ahalaka na muka hannakan da ita wa ja'a ba'suna azaban mutaju musu bayatin suna barci aihuma ka'iru wa ko kuma suna barci ranarwa azaban mutaju musu sai Allah ce ma kana da'awa hum idza ja'ahum ba'suna Allah ya ce ba komai ne da'awarsu ba lokacin da azabar da ta zo musu inna an qalu imma kunna zalimin ba ce suna cewa lalle mun kasance mun zalunci kanmu fa la nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin Allah ya ce fa la nas'alanna alladhina ursila ilayhim lalle sai mun tambayi waɗanda muka aika musu manzanni don haka duk al'ummar da ta taɓa jin wa'azi sai an tambaye ta irin yadda ta karɓi wa'azi wala mas'alan wa mursali kuma sai mun tambayi manzanni kada shi ba wani manzo wanda ba a tambaye shi ba irin wa'azi da yawa al'umma ce fada na kunsan na ɗaihin da alim wa makon na za'ibi sanna alaihim bi qalbin lalle za mu bayyana musu wa turbi amma kunna waidi na mu ma kasance masu gure ba su koma ba wal wazn yawma idhin la haqq fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika hum al mublihun Allah ya ce wal wazn yawma idhin al haqq ma'auni a wannan rana na gaskiya ne man faqalat mawazinu wanda ma'aunin shi suka cika daidai yadda ake so fa ulaika hum al-muflihun wa man sulu za su samu bayar wa man samu cikin su wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun Allah ya ce man khaffat mawazinu wanda ma'aunin shi suka samu sakku ba su cika yadda ake bukata ba فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ أَلَّا يَسْوَدَنْ سُلْسُولِ سِيَا سَانَ كَوْنَ نُسُو وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَسْلِمُونَ وَمَا تَعْبُونَ سِلْقَ سَنْتِي دَعَيَا مُسْجَ ظَالِمُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ الله يقول لقد مكناكم في الأرض حقيقة من باب مصري أبايان كسا وجعلنا لكم فيها معايش ومن سنيامك مرايك أكل كسيك وهذا باب ونقن أدن ليك سيرا يبا كم كسابا باء رايوا سما إني لن أدن لن أدن بي رايوا جيل كسا سما الأسر يأتي رايوا يجي قليلا أنك أني ما قرر تشكرون بجيب مجيب ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين الله يسوع لقد خلقناكم حقيقة موني مكهلتي ثم سمن صورناكم متصورا تاكو ونبني ونبكي ونبوك ونبجري ثم قلنا للملائكة ثم سيمك سيم ملائكة اسجدوا لآدم وقل سجدا لأنو آدم شير قبيب الشيسن يأبي فسجدوا سيزر السجدة
إلا إبليس سيدنا إبليس لم يكن من الصادقين لم يكسر سيدنا ثم سيدنا أنه آدم بقى قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال سي الله إن تنبئي شيئا ينسي ما منعك ميهنعك ألا تسجد إذا أمرتك وتنبئك سجدا ولقتل لأمرتك قال سي شيئا ينسي أنا خير منه من آدم على كيد yace da makata ne min malam ka halice ne ne da wuta wata makata kuma ne ne shi ma ana ba ka ka halice shi da ka san ka bari ruwa wuta ce ne kusa da kai kasa ala fa habid minha fa ma yakunu laka an dadaka farjiha fa kharij innaka min as-sajidin ala sai Allah ya ce ma shaytan fa habid minha ka sabka daga aljanna amma ya kula maka an taka kafara biha bai kamata da yake a ce kai girman kai a cikin wannan gida na aljanna dan maka faka ruc kafata in maka ne sai ne da ne kai kana da cikin maka sanita ala anzirni ila yawm yub'asun ala sai shi dan ya ce ma Allah anzirni ka saurara ni ila yawm yub'asun hay zuwa ranar tashi ala innaka min al-munzari قال سي الله يسمى الشيطان مكة من المنزل إلى من يفكنا على صورة مضاء صورة الله قال فبما غرأيتني لا قودن لهم صراطك المستقيم قال سي الشيطان يسمى الله فبما أغرأيتني سمد حلك الود قيما لا قودن لهم صراطك المستقيم lallatina zanna masakan kiki kake suran adam da tana sulukanka thumma la'adiyannahum min bayni aydihim wa min kalbihim wa aymanihim wa an shama'ihim wa la tajidu aktharahum shakirin shedan yace thumma sallal la'adiyannahum sai na zo ma ƴaƴan adam min bayni aydihim ta gaba da su wannan kafin ta bayan su ma sai na biyo na kai masa aiki wa an aima lihim wa to kada musu zambi in raba su da Allah wa an shama'i lihim ta hagu su ma zambi in raba su da Allah shedan ya tsara ta tura aksara wa shaji da bazaka sami ran su su kuma godiya ala kharuj minha madhu mahmadura laman tabi'aka minhum la'alla anna jahannama minkum ajma'in alam karujuna naha mas'uman madhuran sai Allah ya ce mai shaytan ka fita daga aljanna kana abun zargi kuma abun nisantarwa daga rahman Allah ba kai kadai ba laman tabi'aka minhum da duk wanda ya bi ka daga cikin ayyan adam la'alla anna jahannama lalle sai na ci da jahannama min kuma da ku ajma'ina baki daya wa ya adamu kun anta wa zawjuka aljannata fa kula min haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fa takuna min az-zalimin sai Allah ya ce wa ya adamu ya kai adam kun anta ka zanna kai wa zawjuka da matarka aljannata wa ka aljanna فَقُلْ مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا كُتِبَ كَيْدَ مَا تَكَتَّبَ بَيْنَكُمْ لَكُكَ سُرُدُ أَبُو الْبَيْتِ لَسِيرَ الْأَزَلِ وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ كَمُكُ سَاتِي وَنَّ إِتَانِيَا دَ كَيْدَ مَا تَكَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ سِرُكَ سَاتِي لَكِنْ مَزَالِمَي فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الكاذبين كاذب دا الله كفى ما آدم دا ما تصدرك فوسوس لهما الشيطان وسي الشيطان يسى ما آدم دا ما تصوس واسي نتي واسي شيطان تيانا ما بطن ليبدي لهما ما ولي عنهما من سوآتهما dan ya bayyana musu abinda ya koye musu nuno cikin sarauci wa qala sai shedan cikin wasu wasu ne ce mana haku ma rabbu kuma an hazu shi shajarati
yace ubangiji ko bai hana ku cin wannan itaciya ba dan komai illa an ta kuna malakai sai dan kar ku zama malaiku guda biyu an ta kuna malakai ne ko kuma ku kasance madawama guda biyu sai Allah ya zalla shi sai hana ku ku cinya wa qasamahuma inni lakum ala min an-nasi wa qasamahuma sai shedan ya rance ma adam da matarsa a cikin waswasa yace musu ku ce ta ce ba matsala ne ni da kuma da min an-nasi lalle ni gare ku ina da cikin masu yin ku da sai ku ci da matsala fadallahuma bi burur falamma شجرت فدت لهما سوادهما وتبقى يقصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين الله يتبدى اللهما بغرور wato sai ya musu nuni da cin wannan itaciya saboda rubin shi ya musu nuni su ci ta babu wani matsala alam ma za ka shagara ta lokacin da suka ci wannan itaciya shi ne Allah ne ba da tana kuma sau'a kuma ta ta sai tsare su su biyu ya bayyana wannan da ka sai suka shiga su biyu ya kusurmani alaihi ma suna lullube tsare su su yi wa rakar janna da ganyen itaciya alazani na da kuma rabu kuma sai ubangiji sai kira su yace alaman hakuma an tun kuma shajarati shin ban hane ku ci wannan itaciya ba wa aqulla kuma inna shaytana lakum aduwwun mubin shin ban ga muku ballalle shaytan makiyun ku ne ku biyu na zahiri ama rabbana zalamna anfusana wa illam tadfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin annabi adamu dama san bakara ta gaya mana fatalaka adamu ya rabbi kada maki da annabi adamu ya karbo wasu kalmomi na tuba daga wurin ubangiji shi tunda ya yi yake to ga kalmomin nan gore shi ne qala rabbana zalamna anfusana da shi da matarsa sai suka ce Allah mun cuci kawunan mu da muka ci wannan itace fa illam tadfir lana in hanfaka gafarta mana ba wa tarhamna ka ji kan mu la nakunanna min al-qasim wa zama kasance da cikin masu asara alahabitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum bil ardi mustaqarru wa mata'un ilahi alahabitu sai Allah ya ce musu ku sabka daga aljanna ba'dukum li ba'din adu sashan ku da sashi kuna gaba da juna wa lakum fil ardi mustaqarru gare ku akan ƙasa ne kuke da wani madakaci wa mata'un da dan jin dadi ilahi ne zuwa wanda ke lokaci alafiha dahauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun ana sai Allah ya ce fiha akan ƙasa ne ta hayauna za ku rayu wa fiha kuma akan ƙasa ne ta mutuna za ku mutu wannan na hada da ƙasa ne ta tukhrajun za ku mutu ranar tashi kiyama يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوي ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا أمة من ورد آية من يشي قرآن ينا مكانا نيد ما صحيح يا سنتان قد جنا دهنك شسا كوي قرآن يزيد سيما يكا سا كوي شكرا أي ما شكوات hankalinka zai nuna ma da kai ga zakai kamar shike Allah ya ce ya bani adam ya ku biyan adam ad anzalna alaikum libasan hakika mun sakan muku da sutura kaga da banka ake ruwa baka taba ganin an yi ruwan wando ba ko riga ko hula ko takalmi hukum amma basirar kada Allah ya yi ma ta nuna ma ka shuka auduga in ka shuka auduga kadai ne wanda yi ka basira sai ya tsaya ya ce sawar audugar nan ne ma tabboye da wandan da komai ka tsaya iya ka sai kawai ka sai da mai audugar shi kuma ya ma ya bi ka tsaya ka ji abin kamar yadda kake so nan ka yarda sai wurin sallah ne da Allah ya ce kai sallah ka ce ai bai ce azhar ko da zakai ba bai ce la'asar kai hudu ba bai ce magharib kai uku ba ga ka rubuta ba
ko ba ka sace ba amma nan ka yarda da yace hakika ya ku ayan adam an sakan maku da suta ka yarda da wannan ba ruwan wanda ke ba ko ko shine Allah madaukakin sarki yace ya bani adam ya ku diyan adam kada an zanna alaikum libasan hakika mun sakan maku da suta yuwari sawatukum wacce za ku koyi mun warishan mai kawa dan haka wannan aikin da ake maka riga Qur'ani ya wuce ko tabbuwa ko bari Allah ya so da ba sa takawa da kuma riga tukunan Allah zalika khairu wannan shine mafi alkai zalika min ayati Allah wannan yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya hore muku sutar da za ku koyi mu la annahu yazakkaru la siwa sunu da aiko su da su ya bani adam la yabdinannakum ash-shaytanu kama akhraj abawakum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyurihuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil-ladhina la yu'minun Allah madaukakin yuwari sawatukum wadda zata koye muku munin kushi da tsareci Allah ya ce ya bani adam ya ku ya ayan adam la yaftinannakum ash-shaytanu kada shaytan ya fitune ku kama akhraja abawaykum min al-jannati kama yadda yadda mamnun ku daga al-jannah dan alarabci ana rinjayar da bangaren uba ne akan uwa to sai aka ce kan ku yadda shaytan ya fitune ku kama yadda yadda ubannun yana da jannati daga al-jannah yanzu anhuma libasahuma ya cire musu dorinsu su biyu adam da matarsa ya ce yuriyahuma sawatihima dan ya nuna musu wato nunansu ya ce innahu yarakum huwa lallai shaytan yana kallon ku wa qabiluhu da rindinashi su ne aljannu min haythu la tarawnahu kuma kiran da ba ku gane su ashe aljannu ba a gane yace inna ja'alna ash-shayatina lillahi wa sanna ash-shaytanan al-jannu aw ya alladhina la yu'minuna masu yani ga wannan da ba sa imani wa idha balu bahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala allahi ma la ta'lamun Allah ya ce wa'iza fa'alu fahishatan lokacin da suka aikata wata alfasha su shedaninta kalu sai su ce wajadna 'alaiha aba'ana mun samu ubannin mu ne akan wannan alfasha wallahu amarna biha Allah ne ya umurce mu da yin alfasha kullu kace masu ilmar ruwa la ya'muru bil fahsha lallai Allah bai umurta bai su aikata alfasha أتقولون على الله ما لا تعلمون يقول أحد أبن الله إلى مسلم شيخ الله قل أمر ربي بالفسد وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدي وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون من غير ما لو كان يتي قل ان لو كتي موسى امر ربي بالقسط وبنجي ما yana umurni da adalci dan haka duk abun da ba alkhairi bane in kai shi ka ce Allah ne sa ka dai sai shedan ya soke ni na yi kaza ko mantuwa ana jinda na sani da shedan ba a jinda na sani da Allah ba ka cewa Allah ya manta da ni sai ka ce shedan ya manta da ni kamar yadda talibin annabi Musa ya ce babu abin da ya manta da ni ki ko sai shedan dan haka duk abun da ba lalle ne ana jinda na shedan shine kullum ka ce amara da din da kusi ubangiji na yana umurta ku da kai adalci wa bin wujuhakum qasid huskutun ku inda kullu masjid da kowane masallaci dan haka kai wajen qur'ani in sallah ta kama ka kowane masallaci ka tsaya da shi ya wallahi shi kake sani kuma kowane ne da babbi sha'in sallah sallah ka kake tashi yake kai ya daga ma wata cutar kai ma wata ya cutar da shi Allah ma baka tun san yace wa dubu mu kullu sina na dubu wato kuma Allah kuna masu tsarkake addini da shi
kama bada a kunta ubu kama yadda ya kage halittar ku Allah ya ce shi zai sake fara da tashi kiyama bari kan hada wata jama'a ya tashi ne bari kan haka alaihim dalala wata kuma al'ummai wato kalmar bata ta a kubarinta inna muttaqabu shayatin awliya min dunillahi domin sun sani kishi da mu masu ya kuma da bayan Allah ويحسبون أنهم يتقون أما صلى الله عليه وسلم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين الله يقول يا بني آدم يا كويا أم آدم خذوا زينتكم كل آدم عند كل مسجد وكلوا واشربوا dan haka ana buƙatar in kai bakani ke ne ko kai mamuni ne ka tabbatar da aikin ka yana riskar sallah ko kaje da kan aikin ka da fara sallah da baki saboda kan da kake aiki su ba ka zuwa ga sunni ko sai kuma sallah ma da su kake gida dan haka ya kamata mu ware yin kuma na sana amma mu ware yin kuma na zama ga dan ya Allah ka kuma sarki ce ya kula ya Adam ku ne Adam ku da kowanne masallaci wa kullu washabu Allah ya ce ku kula ku sha wala ku sirru ku kanku banna inna ulaihi kullu musrifin la ya'lamu bi samawati qul man harrama zinata allahi allati akhraja ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu bil hayati dunya qalisatun yawm al-qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqawmin ya'lamun qul annaba ka tambaye su ka ce man harrama zinata allahi wa ne ya haramta ado na allah ka san a hadisi an ce haramun ne namiji ado da zinari ko alhari ba za ka sako ne ba zinari ko ba za ka yi duk abin da yake na ado ba da zinari ko alhari amma mace an yarda ta yi to shi ne allah ya ce ka tambaye su man harrama zinata allahi wa ne ya haramta ado na allah Allah ji a karata ne bani wanda ya tada ita adam dan bayan sa wannan ya ba ji da rinsa da kuma abubuwa masu dadi na daga abinci ko ka ce yin rinsa suna amana bil hayati dunya yin ado mai kyau da cin abinci mai kyau Allah ya ce na masu imani ne a cikin rayuwar sa ta duniya don haka ashe in ka ga mumini ya ci abu mara kyau sai dai in jaraba wata jikka ba ya dai ya amma da Allah ya hore ma ka ji dadi ka ji da iyalan ka dadi ka ci maka abi rayuwar duniya zama ɗaya ake baki ba amma kai tai mu duniya ɗin ba kuma rayuwar na haka ne ba saboda Allah ya baka abu ce maka abi ne ka ci ka ci da iyalan ka ka ci da ƴan uwa da abokan arziki Allah ya baka to sai ke ce khalisatun yawmal qiyama yake banta da su masu imani ranar tashi kiyama jin dadin dan karana tashi kiyama su kadai za a ji da su gaji kafure ba su rayu kazalika mufassirul ayati kamar haka muke rarraba ayoyi da dace ne ji da kanin ya alamu da mutanen da suke sani barkallahu alaihi kuma mun karanta mun dai Allah subhanahu wa ta'ala amin kuskura mun da kuma sarasa da karanci da ni Allah ka barka